Assalamu alaikum. Yanda za mu ci tax na PAW inda aka ce a yi connecting wallet, za mu danna start ɗin nan, za mu danna kan farm kafin nan daman already mutum ya yi creating ɗin farm ɗin. Ga connect farm wallet nan, za mu shiga cikinsa, bayan mun shiga cikinsa zai kai mu cikin farm ɗin. Ku danna mana subscribing don lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo ake sanar da ku. Bayan mun shiga cikin farm ɗin zai ba mu dama mu yi connecting. Idan mun danna connect ɗin, to yanayin shigansa kuma ya ɗan yi delay. Yawwa to ga shi nan ya shiga har yanzu dai. Yawwa to za mu danna connect ɗin. Yanzu haka idan muka koma yanzu haka za mu koma cikin Telegram namu. Shi da kanshi ne ma ya maida mu. Idan har mun shiga za mu kalli ya yi wannan connecting ɗin. Idan har bai yi connecting ɗin ba kuma za mu sake yin yanda muka yi ne har sai mun kalli, bari in nuna muku yanda za ku gane cewa ya yi. Har sai mun kalli wajen connecting ɗin. Idan har ya yi za a nuna mana claiming, sai mu yi claiming. To sai mu danna claiming.